Assalamu alaikum jama'a, da fatan an tashi lafiya, ya gari ya yake, a kwana kuwa. Idan dai aka ce ma wannan kai ka san kai manomi ne, to wannan sirri ne da za mu bayar, amma iya manoma kawai muke ba. Idan ka san kai ba manomi ba ne, to kar ma ka yi mini magana. Idan kuma ka san kai manomi ne, to insha Allahu ka biyo kawai ta WhatsApp, in dai da rabonka insha Allahu za ka dace. Tun daga in kana noma, tun daga kan dawa, wake, masara, shinkafa da dai sauran kayan noma, to insha Allahu zan bayar da lamba, ita ce 07036070509. Direct kawai ka biyo ni ta WhatsApp. Kafin ka biyo ni, ka tabbata ka taɓa min subscribe, yadda insha Allahu zan ji daɗin mu'amala da kai. Wannan shine hujjata, ko in ce wannan shine wani ƙwarin gwiwa da za ka ƙara bamu a kai, wanda insha Allahu ka biyo mu. Akwai group namu na WhatsApp. Idan ka biyo ni ta WhatsApp zan tura ma link ɗin group ɗin. Insha Allahu za ka samu alkairi. Akwai alkairi sosai. Duk wanda ya ga wannan bidiyon direct kawai ya biyo mu ta WhatsApp insha Allah.